jama'a kun ga mai jegon nan? Ka dan dauki jama'a ka dan dawo yau. A jama'a wannan mai jegon da kuke ganin ta? Ita da mai gidanta. Mijinta da my dad had fun. Shi sa aka ce min dole sai na zo na yi ala sanya alkhairi. An sami 'yan biyu. Shi sa aka kira na matsayina na ya sayyadi. Mun zo in yi addu'a. Amma dai ni ma fashin islamiyyan nake kwanan nan. Amma dai a sati na gaba zan koma islamiyya insha Allah islamiyya ita yi. So Allah sanya alkhairi, Allah ya raya. Amin. Allah ya raya. Wanne ne namijin? Dan matso mana. Ga namijin da. Namijin? Shine ga Khadija. Okay, Ga Khadija. To gaska mana mai jegon mana. 2 in 1 kenan. Ga Bala kuma. Ga Bala magana ake ta barawo. Barawo. Bala kai barawo ne Bala. Mugun darakta. Ko dauki misali. Ga wata karama ita ba ka dauke ta. Ai sahur da kudin tsani. Ana sola. Ga fanka ba ta aiki gidan mai jego ba sola. Mai jego wannan kuma wace. Yawa da abdi nan ma. Abdi to. Kin yi sahur da haɓar To godiya nake Allah ya muku albarka 'yan yara. Ku sha miyar kuɓewa babu magi babu gishiri.